Gagarumar rigima ta sake barkewa a Kaniwo. Hakan ya faru ne sakamakon karar da wasu 'yan Kaniwo suka kai na Abdul Amdas. Abin ya samo asali ne daga lokacin da Sheikh Malam Ibrahim Daurawa shugaban Hizba ya kira su akan su zo su faɗi abin da yake faruwa a cikin masana'antar tasu. So a wannan lokacin Abdul Amdas ya fito ya faɗi abin da yake faruwa a cikin masana'antar. Wannan dalilin ne yasa wasu suka maka shi kotu a masana'antar kamar yadda kuke gani. A jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu long presentation yau. Amdas daga wai wani ya kai shi kotu akan maganar da ya faɗa. To ƙarya yayi ne? To ba ƙarya yayi ba. Kuma inda ya burge ni ma sai ya ce ko da za a tsire shi ko mahadi zai bayyana. Wannan abin ya sa masana'antar gaba ɗaya ta hargitse, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Wasu suna ganin bai dace je ya tuna masa asiri ba a gurin Sheikh Malam Ibrahim Daurawa. Wasu kuma suna ganin wai maganan da ya faɗa ƙarya ne, don haka suna so ya kawo masu hujja. Sannan kuma ra'ayoyin mutane suna faɗin cewa lalle wannan magana da Abdul Amdas ya faɗa gaskiya ne, kamar yadda kuke gani ga ra'ayoyin mutane. Ina ganin wani producer ya fito yana wasu maganganu wani na son zuciya. Mata nawa ne suka zo suka same mu suna gaya mana irin keta musu haddi da kuke yi in za ku sa su a fim, ku ce sai sun baku kansu. Haka Allah ya ce? So bai kamata mu dinga ganin gaskiya, ku kuma mutane masu 'yan kallo na gari kuna goyon bayan ƙarya, kuna goyon bayan rashin gaskiya, kuna ganin wai a daidai kuke. Idan za a kai Amdas kotu, ni ma hada da ni ma na faɗa a cikin masana'antar Kannywood akwai mazinata, akwai 'yan luda, akwai 'yan lesbian, akwai kawalai, kuma suna ɗaya daga cikin wayanda suka bata jihar Kano. Na faɗa suna ɗaya daga cikin wayanda suka bata jihar Kano, dan babu yanda za a yi ta bar gidan iyayenta ta ce ta zo Kano yin fim. Tafi asara idan an fito aiki ku je maza 10 mata 10 a hada ku daki daya a dauko kwandom a baki. Uban me za ka yi da kwandom? Muharramar ka ce ni ko kuma muharramar sa ta ita? Za a dauki kwandom a hada ku a daki daya. Uban da ya ce baya wannan abun a cikin wannan masana'antar, Allah ya tarwatsa uwarsa, saboda an je aiki da ni an bani. Duk wanda ya ragan Allah ya tsine mai albarka. Wanda kuma bai kashe Amdas ba ko wanda bai sa an daure Amdas ba, Allah ya tona ma uwarsa asiri. Kwandam ake bayarwa idan ku shida ne a cikin aiki. To kamar yadda kuke gani ra'ayoyin mutane da yawa ga su nan, kowa yana faɗin albarkacin bakin shi. Sannan wasu daga cikin masana'antar sun ce suna tare da shi 100%, za su ba shi gudunmawa a duk wani abu wanda ya zo nan gaba da wanda yake ciki da wanda zai zo nan gaba, suna tare da shi 100%, kamar yadda kuke ji daga bakin wannan. Ina tare da kai Amdas. Sannan idan da wani taimako da ake bukata ta kowane hanya ni ina da ni ma zan yi. Sai na mai tambaya na ce masa, wani me yasa maza ɗan fim ba sa samun kuɗi sai mata? Wallahi abin da ya gaya mun sai ya ce, kaga wannan sikirin din in muka haska yarinya nan daga nan ta zama kadara. Ya gaya mun wani babban mutum a garin nan, ya gaya mun wata yarinya, ya ce da ce fim ɗinta na farko sai ya sa aka kai mai ita ya musu visa. To kamar da yadda kuke gani ra'ayoyin mutane daban-daban, kowa yana tofa albarkacin bakin shi. Wasu suna ganin cewar yes, maganan da ya faɗa gaskiya ne, sannan suna tare da shi 100%. Ko ina za a je za su shiga su fita domin su ga yayi nasara. To amma ku ya kuke kallon wannan al'amarin? Allah ya sa mu dace. Mu haɗa a comment section.